Na samu kaina a makaranta yau da misalin karfe 7:47 bayan na shiga ofis na yi signing da shi acting principal. So sai yake ce ma in duba bayan a gara na gudu. Daga lokacin da muka fito sai muka ga bandits ne gaba ɗaya sun yi occupying gaba ɗaya makarantar su yi marketing everywhere. So muka fara tunanin ina za mu yi, sai suka ce mana mu yi daji. So muka yi cikin daji kuma gashi suna da yawa. Yara dai suna biye da mu almost kusan mutum 700 suna bayan mu banda ma primary pupils. So bayan mun yi cikin daji sai Allah ya ba mu mafita mu da wasu yara, sai na samu na dawo ta bayan gari, na dawo cikin gari na zo na yi report cewa ga abin da ke faruwa. So daga nan dama sun fara harbe su vigilant sun dan bi su kadi sun bi su, amma dai Allah bai sa sun yi nasara ba dan har sun kashe mana ma mutum daya, yanzu da aka an yi jana'izan shi. So bayan mun dawo shine muka zo nan fada muka sanar da sarki abin da ke faruwa, shine muka fara detecting don muna so mu san actual figure din wanda ba su wannan ba. So mun zo mun yi aiki a nan, ɗazu kwamishina ma ya zo mun ba shi actual figure din. A makaranta GSS Kuriga mun rasa yara 187, sai kuma su primary school sun rasa yara 125, amma 25 sun dawo yanzu da haka.